Kwanina. Kwanina. Kani nimeze kwane mama mkine kwa kani kwane. Ubona kai Sugar cane. Kwa nini hapo? Hizo kaka roha. Hizo kaka waka September July. Naka wana moha ngele sana. Mba wulu mka. Mba wulu. Something like Ngishi. That's going before Kuba moka January July. Walunia hana ngona doga zile. Manya kwa kuzwa rafiki shama kama kufanya ikene kuma bere mutumba ne mune wo ifata msoro Nakangele teke ha sugar cane shi kai ha sugar cane. Wati han Ba ha sugar ga. wa sugar kati se fertilizer Kika ha fertilizer shamu. Fertilizer ke ha shamu na ku welu ni kule. Ake kule. Fertilizer ka ji ngarbi ko sun fatarwa su ne bari ko sun ne takarani maunin garbi ko ne ko takarani Mangala mami wala ilu kwa mayo kwa mo shamu. wa kiho Ka ho. garbi ba ko ko ya Kika kuma wuri njena. Tumu sugar cane. sugar ke Ke ma ngishi. ne ta fata ne ne Na kilo kula kugende wuri ha bene na akpaga. Actually no Nam jilo ri shala kan ko tongelo ha sino ni tisi. 5 years doing one of the Ne sugar cane ne lumu no gole kuma trailer na ha shi sai. ban woni hana woni hada trailer Organ trailer mo. hapo Trailer ka to sugar cane mi ne. ya mo je trata ne wana do ci ba yare to mun go ci su wanga to ta ci ba Wọ́n bá tó jọ kwa mo shamu. ne nyem su ci han ci ba to wo ko do ci su ci han ci ne ba wo ci sam su ci han Atu aka da ni lo shamu. ni wa do e disa simbi ni mo su ba ko do na karanga ko No he kwa ne kan. ni ne kwa ne ka shi yawa Kasina. kasina Kome ka bane ba usamba tika baka bia ne. mo maron ka shi burku ka haka kuma na su mo da Ka po he. shi ne ba hanin ya ga rikenji ne ne giga kada ke kuku kasu ke ba da kenji Rikengu boso. rikenji kosu rikenji ga kuku ya hije ka fa mo na fara kira Pupo ma shi ni ana sai ka pupo ma ni. kan ma niyan gini ne kai kan wu si ba ni si ba ni ka kuma ne si ni don hama wani mage yin gini ne wani handa ya hama si ne hama gini ke zan zan ne ta kuma ka shi bin kuɗin ba shi da wani jar ke ci ba ka suna na yau Ka ko wo jini ka ko wo jinjiri. Ke shala la. No ko ka wo. ya kamata mu yi wannan labarin magana saboda da hausa saboda mutumin mu kuma daga can kuma za su ci abin da muke faru to ya kamata ka gama
mu ga mu sanata ni kan suna na Muktar Sule. da ka fito da kaina ne katsina na kai har daga nisan da ke Da nisa can kai wallahi kafin amma me ka zo ka zo ka yi a nan ne abin da ya zo da ni kenan da miya Mm, harshen rufe rake ke nan okoro ingilishi ne ka iya wannan aiki ne ko a can ne ka je ka can na iya aiki lokacin da kana can ne ka yi aiki nan da tun da kun zo nan ne kuma baka bar aikin nan ba kana yi har yanzu ayya ka yi kokari amma yanzu inda kana yi wannan abu amma laifin ka a cikin wannan ne kana samun abu a cikin kuwa ko muna samun abu mana muna samun abinci in ba mu samun abu yanzu haka nan in ka ji a Hausa Kwatas inda na fara nawa gida na gida na musamman mun godiya Allah shi ne sarki in ba mu samun wani abu ai ba za mu dinga yin shekara kamar 30 dama mutumin yana abu saboda yana sa zai samu sannu Okay, guys, so samun wani makaranta I came to shoot and I saw this sugarcane farm and I decided to enter to find out how he's doing it. Looking at it, you see that it's very healthy. I've not seen it before. This is my first time of seeing it, and I love when you talk about sugarcane. I love sugarcane, so I wanted to like find out how he does this thing and the secret behind it. And he said that he has been doing this thing for long. That this is his own job. That he plants this and he makes sure that nothing happens to it. That anytime he came to remove the grasses, he must inject chemical into it so that it doesn't affect it. And after 3 months or so, he will put fertilizer to enable it to grow better. And that they have different types of sugarcane according to him. So they have the white one and another one like that. But this very one is normal one that we eat consume on daily basis. So he said, according to him, he said at the end of this whole thing that he makes more than 1 trailer of sugarcane. It's a big farm. He has it like this. Across the river there too, he has 2 different farms there. I want to know how to do this. I think you need to DM for you to know because me, I've already learned how to do it because I love it. As I'm going home now, I'm going to go and see how I can do. But I feel plant the thing. when is the season Ishiokai law that's December Guacamole is November, yeah. Okay, November. But November is last season. Yeah. Wonderful. So My goodness. Yeah, let's go.